Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake shigowa a Salafi Islamic Medicine wato Enterprise. Kamar yanda ainihin muka saba na yau da kullun, mukan shigo a karkashin wannan cibiya mai albarka mu kawo mana wasu abubuwan da muka yi bincike a kansu, muka tabbatar cewa za su iya taimaka mana domin wato gyara zamantakewar mu na aure. To yau kuma kamar kullun, yau gashi mun sake shigowa wanda za mu sake kawo mana wani ainihin wato maudu'i wanda mun yi ire-iren su a baya, amma bisa ga alkawari kamar yanda muka yi a kodi shi za mu rika kawo mana ainihin salon magunguna kala-kala, koda kuwa iri ɗaya ne, amma zanto salon amfani da shi da itatuwar da ganyayyakin da mayukan su zanto sun bambanta saboda ainihin amfanin su a gare mu. Yau insha Allahu za mu yi magana kan abin da ya shafi kara ainihin ni'ima ga ainihin iyayenmu mata, musamman ga waɗanda suke ainihin fama da bushewa kamar yadda kullun sukan ainihin wato tuntubar mu ta WhatsApp din mu ko ainihin ta Telegram, suna maganar cewa lalle wace mataki za mu bi domin ainihin magance ainihin wato matsalar ainihin bushewan gaba. To mun yi bayanai a baya wanda ainihin yau insha Allahu za mu sake dorawa daga inda muka tsaya. Kamin mu kawo mana ainihin waɗannan abubuwa guda hudu da za su taimaka mana a wurin wato kara ni'ima da magance matsalar ainihin bushewa da rashin sha'awa, kada mu manta da yin subscribe ga waɗanda suke baki ne, waɗanda farkon kallon su kenan, su yi mana subscribe sa'annan su danna mana ainihin like. Wannan zai taimaka mana sa'annan ya sa YouTube su ainihin tura ainihin video din namu zuwa nesa, ta yanda ainihin waɗanda wato ba sa kusa wato video ya iya isa zuwa gare su. Da haka muna ainihin baran wannan aiki, ki danna mana ainihin like, sa'annan ki danna ainihin subscribe. Amfanin subscribe din shine ainihin duk sa'an da muka sanya sabon video zaki gani. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na yi bayani, yau insha Allahu za mu yi bayani akan ainihin abin da ya shafi wato karin ni'ima. Wannan cibiya ta Salafi Islamic Medicine Enterprise a Lagos muke, muna a nan Lagos, sa'annan muna da branch a Kaduna ga waɗanda suke buƙatar ainihin wato buƙatar ainihin magungunan mu ko kuma ainihin shafawan mu ko kuma sabullan mu da sauran abubuwan da muka fitar na product din mu. Waɗanda suke ainihin wato arewaci za su iya tuntuba mu, mabo ba su ainihin number ainihin branch din mu, su tuntube su a can. Waɗanda kuma suke buƙata kai tsaye daga gare mu za su ainihin sa dauki ainihin number wayar mu a karkashin screen, kamar yadda za ku garin shi ainihin yana ainihin wucewa, su ku dauka ku ainihin mana magana ta WhatsApp ko kuma ta ainihin Telegram ko kuma ku kira mu kai tsaye. Muna da mayuka na shafawa na gyara jiki na amarya da kuma ainihin uwar gida da sauransu, sannan muna da sabullai ga waɗanda suke buƙatar siya guda ɗaya, suna iya tuntuba mu. Waɗanda suke buƙata akan tsari za su iya tuntuba mu. Dukkan su ainihin kofar mu a buɗe take. Mu za mu fada miki ainihin farashi akan wacce take buƙata akan tsari. Za mu fada miki ainihin wato farashi akan wacce za ta siya guda ainihin guda ɗaya. Yawwa, don haka wannan shine takaitaccen ainihin sanarwa kamar yadda muka saba. Kamar yadda muka yi alkawari na ainihin bayani dangane da ainihin karin ni'ima. Abubuwa guda hudu kacal kike buƙatan domin magance wannan matsalar. Amma dangane da wacce ba ta son ta dan wato ta rage ainihin ƙiba, kada ta yi amfani da wannan ainihin bayani. Ta yi amfani da bayanan da muka yi a baya, a watannin baya da kuma shekarun baya. Mun yi video kusan guda hudu, wannan shi ne na biyar. Amma wannan hadin idan kika yi amfani da shi ba wai zai ramar da ki ne gaba ɗaya ba, a'a zai sa ki rage nauyi, sa'annan zai dan sa ki dan wato ainihin wato dawo kamar daidai yanda ainihin ya dace. Ba zai ramar da ke ba, amma zai rage miki nauyi da kuma ainihin jiki.
kamar yanda wasu kiban yakan sa su rashin ainihin iya motsa jiki. Daka wannan aiki biyu yake yi, zai dan rage ki kadan sa'annan zai kara miki ainihin ni'ima. Allah ya sa mu dace. Abubuwa guda hudu kacal kike da bukatar su domin magance masalar ainihin ni'ima ko rashin sha'awa ko kuma daukewar sha'awa. Da farko lifting zaki bukata. Lifting da kika sani wanda ake shan shayi da shi. Shi zaki bukaci. Ki samu asali mai kyau din kin san mun sa akwai lifting kala-kala a yanzu marasa kyau. To a samu asalin lifting. Idan kika samu lifting din, lifting ya zama kaman kwaya guda uku. Lifting ya zanto kwaya guda uku. Sa'annan na biyu ki samu ainihin madara. Ki samu madara a zanto ainihin pick milk ko kuma Hollandia. Pick milk ko kuma ainihin Hollandia. To wannan pick milk ko Hollandia din zaki raba shi biyu ne. Rabi zaki amfani da shi. Idan zaki amfani da lifting guda uku, to zaki amfani da rabin ainihin madara wato ainihin na Hollandia ko kuma na ainihin pick milk na waje kenan. So aka fi bukata wanda zaki amfani da shi. Sa'annan na uku zaki da amfani da ainihin zuma. Zaki samu zuma. Zuma ya zanto cokali guda biyar. Zuma ya zanto ainihin cokali guda biyar. Ina maimaitawa don a kiyaye. Sa'annan na karshe zaki samu kwankazan gida. Kwankazan gida ba na bature ba. Na gida wanda ainihin wato kazan ta kwanta ta ainihin wato ta yi kwan, to shi zaki dauka ki yi amfani da shi. Saboda shi babu chemical a ciki, zai biya miki bukata da wuri. Yadda zaki dangane da wa'annan guda hudu, lifting din gashi zaki samo shi ki dan samu ruwa dan kadan haka ki dan tafasa shi. Ko kuma ki samu ainihin ruwan zafi sai ki sanya ainihin lifting a ciki. Idan ainihin wato yawa amayo wato ainihin lifting din sai ki cire ainihin wato wannan takardan na lifting din ki jefar da shi. Asalin ruwan lifting din da shi zaki amfani da shi. Sai ki dauko madaranki na pick milk ko kuma ainihin na Hollandia sai ki zuba shi a ciki. Sai ki juya shi da kyau. Na uku sai ki dauko zuma. Zuma ainihin wanda muka yi bayani a baya sai ki zuba shi ma a ciki. Ki ainihin juya shi da kyau. Sa'annan kwankazan gidan zaki zuba danyen haka zaki zuba shi a ciki. Yawanci wasu wato masu bincike sukan ainihin bayani cewa ayi amfani da ainihin kwanduwan wato yellow din da ke ciki din ayi amfani da shi. Amma babu laifi inda zaki hada gaba daya da farin da ainihin jan wato yellow din gabaki daya ki juya shi. In yaso ki shanye shi da safe, ki sake yin irinsa da yamma, ki sake shanyewa. Idan kika yi haka kwana daya, kwana biyu, kwana uku da kanki zaki daina amfani da shi. Saboda zaki ji abin yayi miki yawa. Zaki ji abin ya ratsa jikinki yayi miki yawa. Idan kina bukatan ci gaba da shi kina iya ci gaba da shi, amma da wahala ki yi amfani da shi kwana uku. Ya zanto ki ce lalle wannan abun bai karbe ki ba. Daga ranan da kika fara amfani da shi insha Allahu zaki ga bambanci cewa kin samu canji a rayuwanki. Zaki ga cewa gidanki kin gyara gidan naki, kin rike gidan naki da kyau. Don haka wannan shine sakonmu zuwa ga ainihin iyayenmu mata. Gargadi don girman Allah, idan baki da aure kada ki yi amfani da wannan magani. Don girman Allah, idan baki da aure kada ki yi amfani da shi. Wannan ba mu kawo shi saboda ainihin wato ɗan mata ba, sai dai saboda amare da kuma ainihin wato iyayenmu mata. Wacce za ta yi aure ana tana ainihin wato ana wato gobe da safe za a kaita ainihin gidan mijinta ko kuma da yamma za a kaita gidan mijinta, za ta iya amfani da shi. Amma idan baki da miji kada ki yi amfani da shi. Wannan shine takaitaccen bayanin mu na yau dangane da abin da ya shafi ni'ima insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.